Masoya annabi barkan ku da zuwa tashar annabi ke idan kun kalli shirye-shiryen mu ku danna mana subscribe da alamar kararrawa mun fitar da sabon shiri domin idan mun fitar fitar da da sabon sabon shiri shiri ya ya dinga dinga zo zo muku muku kai kai tsaye tsaye mun mun gode gode Allah ya bar mu da annabi Muhammadu Muhammadu Allah shiga ta malam ya ce wani ya rubuto tambaya na'am da yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Allah ya ƙara wa malam lafiya mutane suna ta cece kuce akan mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ta kai wani ya rubuta littafi ya kawo hadisai akan cewa suna wuta subhanallah shin ya matsayin waɗannan hadisai suke جميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله القدر المجيد العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله lalle wannan abu yayi muni ce iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama hatta kai ga wani yana muzanta su wannan abu ne mai muni amma ala ayi halin hadisan da aka yi amfani da su ta iya hadisi ne da aka kawo a cikin sahihu muslim wanda imam muslim ya rawaito shi daga Hammadu bin Salamata wanda shi kuma wato ko in ce hadisin da aka rawaito daga Affanu ya karba daga Hammadu bin Salama wanda idan muka dubi wannan hadisin na inna abi wa abaka finnar mutum ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifinsa ya rasu tun lokacin jahiliya sai zo gurin manzon Allah yake cewa ya rasulullahi aina abi ina babana yake sai manzon Allah yake ce masa huwa finnari yana wuta falamma qafa yayin da ya juya baya da ahu sai manzon Allah ya kira shi sai yake ce masa inna abi wa abaka finnari lalle babana da babanka suna wuta idan muka dauki hadisin a ma'anarsa cewa tausayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ya ji tausayinsa sai ya kara masa da inna abi wa abaka cewa abi nan yana nufin aba jahalin ko in cewa abi lahabin da ke san cewa saboda kalmar abu a larabci ba ta nufin mahaifi kamar shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratu yusufa ya kira annabi Ibrahim da annabi Ishaqa a matsayin babannin annabi Yusuf alaihi salam yayin da yake karanta mafarkinsa a gare shi yake cewa ya bani la taqassuru yaka ala ikwataka fa yakidu laka kaidan inna shaytana lil insani adu wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min tawil hadith wa yutimma ni'matahu alayka sai ce wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawaika kamar yadda cika ni'imarsa akan babanninka sai kawo annabi ya ce Ibrahima ya kawo annabi Ibrahim ya kawo annabi Ishaqa da cewa annabi Ibrahim da annabi Ishaqa kakannin annabi Yusuf ne alaihi ma'anabi na salam amma sai a kawo su a matsayin babanni kamar annabi Ibrahim ya ce iz qala Ibrahima li abihi azaran nan ba mahaifin annabi Ibrahim bane sunan mahaifin annabi Ibrahim Tarih saboda ya zo a cikin hadisai na farko Ibn Kathir ya kawo a cikin littafi nasa na Qisasul Anbiya sannan in ka duba a cikin littattafai dai na magabata da yawa irin su na Al-Bidaya wan Nihaya irin su ainihin littattafai ga sunan dai wanda cewa mahaifin Annabi ran ba ainihin azara bane amma ka kira shi haka shi ne ke nufin abi lahabin anan shi ake nufi da inna abi wa abaka finnari don haka abi lahabin dan wuta ne amma idan muka ɗauki yanda hadisin wayansu suke fahimta shi kamar da imamun nawawi ya yi sharhin sahih muslim ya kawo cewa iyayen annabi ake nufi anan saboda da'awar annabi Ibrahim ta riske su idan muka ɗauki wannan cewa sai mu ce hadisin lallai kowa komai hadisin ya samu rauni ko in ce hadisin ya zama maturuki saboda wanda ya ruwaici hadisin na Hammad bin Salamata duk da cewa Hammad bin Salama sika ne amma wato Hammad bin Salama bayan ya tsufa ya samu raunin haddasa ta raunana sannan kuma ainihin Hammad bin Salama bayan ya tsufa sai zamanto har ya kai tsufansa baya iya bambance abin da ya faɗa bai iya gane abin da ya faɗa sai zamanto
kuma bai daina ba da ilimin hadisi ba. A ka'idan ilimin matsalawar hadisi, a ka'idan ilimin hadisi cewa idan mutum ya tsufa har ya kai yana faɗin magana bai san ya faɗe ta kuma bai daina ba da ilimin hadisi ba, hadisin sa sahihi zai hadu da hadisin sa saqimi, dan haka dole hadisin zai zama taruki. Haka hadisin ya zama maturuki ne a nan, wannan na inna abi wa abaka finnari, cewa wannan hadisin maturuki ne, kwata-kwata ma bai kamata ana amfani da shi ba. Amma da sanata shi yasa a duk cikin sahih bukhari babu hadisin sa ko guda ɗaya. A cikin sahih muslim ne imam muslim ya karɓi hadisin sa guda 12, shi ma a bisa laluri. Amma da sanata in ka duba a cikin littafin al-kamil fi du'afa an kawo bayanansa, in ka duba a cikin siyar alamin nabala shi ma an kawo bayanansa cewa Hammad bin Salama cewa wato ya samu raunin hadda saboda kasancewar tsufan da ya, da haka hadisansa saqibi zai haɗu da hadisansa sahihi, dole hadisansa zama taruki. Wannan matsayin wannan hadisi kenan. na'am. Sai hadisi na biyu da aka kawo daga Muhammad bin Ka'ab al-Qurzi. Sai hadisi na uku da aka kawo daga Dawud bin Abi Asim. Duka wayannan hadisan an ambaci ɗaya daga cikinsu a cikin tafsirin Ibn Kathir. Sannan guda biyan an ambace su a cikin Hashiyatu Sawi wanda aka kawo asbabun nuzul ɗinsu na Imam Suyuɗi. Duka wayannan hadisan idan muka dube su za mu ga mursalan hadisai ne. Hadisi na farko na Muhammad bin Ka'ab al-Qurzi za ga mursali ne, kai tsaye ya ce manzan Allah ya ce, amma kuma shi bai rayu da manzan Allah ba. Asali an haife shi ƙarshen kalifancin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, da haka bai haɗu da manzan Allah ba, kai tsaye ya ce annabi ya ce. Sannan sai Dawud bin Abi Asim, shi ma wannan hadisin mursali ne. Da haka hadisi kuma duk da cewa mursalin hadisi ya kasu kaso a matsalar hadisi, ba iya ana nufin wato hadisin da mai baikuniya ya kawo cewa wal mursal minhu sahabi saqat, ba iya nan mursalin hadisi ya tike ba, yana da wato darajoji nashi. Amma anan alata kasir duk hadisin da ya zamto wato mursali ne, kuma hadisi duk kuma ingancinsa ba zai shafi aya ta alkur'ani ba, domin aya ta alkur'ani ta tabbata cewa iyayen annabi mutanen kirki ne, inda Allah yake cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallabaka fi sajidin. Sannan kuma ga hadisin da ya kawo na kisa sai da Amina lokacin da take wa manzon Allah yabo, tana cewa baraka fika Allahu min gulamin yabna allazi min haumatil himami najabi aunal malikil allami fudi gadatat darbi bisihami bi mi'atin min iblis sawami in sahha ma absartu fil manami fa anta mab'uthun ila anami min indi zil jalali wal ikrami tufasu fil hilli wal harami tuba asibit ta haƙiƙi wal islami din abi kalbar ibrahimi Allah tuwalliha ma al aqwami. Wannan kadai ya ishe ka cewa sai da Amina wace ce. Kuma ko ba komai ga hadisin da Imam Tabari ko kuma hadisin da aka kawo cikin tafsirin Qurtubi na hadisin Isra'i da Miraji, wanda buraka ta ɗauki annabi so ɗaya an ba ta aljanna. Yaya wadda ta ɗauki cikin annabi wata 9, ita kuma me sakamakonta? Duk da cewa Allah maɗaukakin sarki baya zalunci, in har ya ba buraka aljanna ta ɗauki annabi so ɗaya daren Isra'i, yaya wadda ta yi naƙudar manzon Allah wata 9, me sakamakonta? Kuma kowa komai a ce ma mutum iyayenka na wuta zai ji daɗi? Ina ga Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.